Marabai zuwa Khalil TV Plus. Ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za a sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayyata da wata Bamisiriya a ƙasar Cairo. Da kai wani lokaci ni da abokaina da yake an ba mu hutu a makaranta muka yanke shawarar mu tafi yawon shakatawa zuwa jihar Iskandariya wacce aka fi sani da Alexandria a ƙasar Masar. Saboda haka muka nufi tashar jirgin ƙasa ta Ramses a nan Alƙahira wato Cairo kenan. Muna isa ba tare da bata lokaci ba muka je muka sayi tikitai sannan muka nemi waje muka zauna muna dakon jirgin ƙasa da zai ɗauke mu na karfe 8 na safe. Kasancewar mun yi sammako sosai domin muna so mu je a ranar kuma mu dawo Alƙahira a ranar. Ko karin kumallo ba mu yi ba. Yayin da muka zauna muna jiran jirgin ƙasan ne muka yanke shawarar to ya kamata fa mu nemi wani abin da za mu sa a bakin salati. To jama'a, wai madadin mu ta zaman da muna jiran jirgin ƙasan nan. Me zai hana mu nemi wani abu makada? Ni fa yunwa nake yi, ciki na fa gaba ɗaya sai kiran ayya ne yake yi, ko ba gani bane? Ake matsala ta da kai baka jure yunwa wallahi. To ina gwaninta a jure yunwa da Allah. Mu nemi abin da zamu ci ka gane ko? Yawwa, ko shedan ma baya jure yunwa gaya ma. Ka ji shi baka ya taba magana da shedan din ya gane cewa shedan ma na cin abinci. An gaya ma shedan na cin abinci ne? To dan kane sa tunda ba shi ya kansa ba dole ya ci abinci. Kare ci mana ya gani bai zama shekakke ba. To muna cikin wannan raha ne kawai daga kaina ke da wuya. Me zan gani? Sai kawai idona ya ci karo da wata Bamisiriya budurwa mai matuƙar kyan gaske. Zuciyata ta ce na ƙare mata kallo yayin da na ganta cikin shiga ta mutunci tana zaune tana karanta wani littafi a hannunta. Na ce ina ma ni ne wannan littafin da ta riƙe tana karantawa. Ina ƙara mata ilimi sannan ina sanya ta nishaɗi. Na fara nisa a cakwalkwalin mafarkin zaune na kenan kawai sai ji ne ɗaya daga cikin abokaina ya ture min kafa. Karin lamala ana ta ma magana ko tunani me kake? Kai kana da matsala da Allah ka rabu da shi mana haba. Kai malam wallahi sai ya raba mana wannan musun da muke yi. Kana ji ba? Ina ji. Wai musu muke da wannan gayan. Da dadi da kake ji bayan cikin ka yayi matukar kullewa ka gane? Kullewa iya kullewa din nan. Kawai ka samu ka saki tusa. Ko kuma irin fitsari ya matso ka din nan na fitar hankali. Ka shiga ban daki a guje ka bangaje kuma ka gane kana zuwa kawai irin sai ka saki fitsari sha ka gane wai a cikin waɗannan biyun muke tambaya wanne ne yafi baka nishadi in kana yin sa zaka ji ka samu sa'ida hankalinka ya kwanta. Kai baka mai da wannan abun musu tambaya ta kai na gaya maka ra'ayina kuma ka zo ka ce musu muke yi wai wanda ka faɗa shine daidai ni wanda na faɗa ba daidai bane ai ba musu muke ba ra'ayi ka tambaya kuma na gaya maka kaga malam da Allah ni hankali na ko daƙiƙa dai bai ƙara akan wannan magana da ake ba. Na juya na ci gaba da kallon wannan Bamisiriya yayin da nake jin sautin zuciyata tana bugawa kamar takawar kofatan dokin sarki yayin da yake yawon shakatawa. Wannan Bamisiriya tana zaune ko daga kanta ba ta yi ballantana ta kalli wani, ni kuma na ƙura mata ido sai kallonta nake ina ta tunani a cikin zuciyata. Nake tunanin ko ita ma Iskandariya za ta je ko ina ne za ta je ita ban sani ba, ina ma zan sani. Nan take kawai sai na anta ya cikin cakwalkwalin tunani na ga gani gata muna zaune muna ta hira a cikin jirgin nan sai ba ta dariya nake tana ta kyalkyalewa da dariya. Kawai sai tunani na ya katse yayin da na ga wani ya zo yana mata magana kuma ya ɗauki kuɗi ya bata. Sai na ƙara mai da hankali na sosai a kansu. Sai na ga ta tashi ta tafi ta nufi wajen wata na'ura da ke kusa da ita. Na'urar kuma ta zuba shayin siyarwa ce. Nan take sai na gane ashe wannan yarinya Bamisiriya mai siyar da shayi ce. A lokacin kuma sai na ji ta ƙara burge ni, na ji ta ƙara aji a wajena kasancewa gatanan budurwa kyakkyawan yarinya Bamisiriya amma tana siyar da shayi a tashar jirgin ƙasa. Kawai abokaina sun manta da magana abinci ma suna ta hira suna ta musu sai ji kawai suka yi nace ku ni fa kawai shayi zan sha. Shayi zai kusa da kai ne? Malam zaka nemi gidan abinci ka nema ka san ama ka gane ko? Ba abin da shayi zai ma. Malam ni kawai shayi zan sha. Ra'ayi riga. To ayi kenan. Kaga, ko mu je mu samu wani abu an taya. To ayi kenan mu je. Shikenan suka tashi suka tafi inda ake sai da abinci domin su sayi wani abinci su ci. Ni kuma suka banna a wajen. Na miƙe tsaye da niyyar zan je wajenta. Kawai sai na ji gaba na ya faɗi. Kafafuwana sun yi sanyi. Na ji kamar na daure ni. Gashi ban daɗe da zuwa ba. Larabci na bai nuna ba. Su ma gashi ba su iya turanci ba balle Hausa. Zuciyata tana son zuwa amma lamiri na baya bani. In je ko kar in je, in je ko kar in je. Hankali na tashi, gaba ɗaya na rasa nutsuwa. Kai sai na ga duhu.
kawai sai na ganna a gabanta. Ban sanya aka yi na je ba, ban sanya aka yi na je gabanta ba, kuma ban tuna na ga lokacin da nake zuwa wajenta ba. Kawai dai na ganna a gabanta, gana a gabanta, ina ta kallanta, na kasa magana. Sai ta ɗago kai ta kalle ni, sai ta ce, Ice Haga? Ƙarshen fita na ɗaya kenan na dogon labarin soyayya ta da wata bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.